To alhamdulillah mutanen mu ɗan gwagwarmaya na ɗariƙar kwankwasiya yan a ci daɗi lafiya ne a zauna lafiya ne Allah raka taki gona ne in mata gaida Aisha ne waye dai to dai wannan abu sai dai mu ce alhamdulillah domin abba gida mai girma da abin gwamnati Kano ba zai koma jam'iyyar adawa ranar litinin ta gobe ba kenan bisa wasu dalilai da wasu rumors ne ko jita-jita da ake cewa dalilin shine wani an ce an daga ne ba yanzu ba wani an ce ba gama shiri bane wasu ma sun ce ba su katin jam'iyyar da zai koma yanzu jam'iyyar ta ce ba ta da katin da za ta bashi sai kuma babban dalilin da aka fi tunani shine yan gwamnati suka jin daɗi aka ƙara nuna mana capacity na mai girma Rabi Musa Kwankwaso madugun mu na ɗariƙar kwankwasiya shine mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya ce ba zai karɓi abba shi kaɗai ba in dai shi yana buƙatar jam'iyyar NNPP ce gaba ɗaya ya karɓe ta a jam'iyyar su to kuma waye ne menene jam'iyyar NNPP waye jam'iyyar NNPP mai girma Rabi Musa Kwankwaso to a takaice abin da ake nufi ana buƙatar idan har abba zai taho to ana buƙatar a taho da madugu da jagora jagayya ja aiki ne girma kenan Rabi Musa Kwankwaso to alhamdulillah iyanan capacity ne aka ƙara nuna da mu shi abba ai mutum Kwankwaso ne ba wai shi ai yanzu aka ce ba Kwankwaso ai kamar babu abba ne ai ba sai yi ba ai abba mota ce mai kyau amma motar dole sai da batar sai da plogi Kwankwaso shine plogin mashin din abba dole in ba Kwankwaso ba abba ba kayansa to wannan shine muna godiya an ƙara nuna mana girma capacity na mai girma jagoran mu na ɗariƙar kwankwasiya masha Allah muna godiya shugaba mai girma shugaban ƙasa muna godiya